shi apple daga cikin fa'idarsa shine yuqaffiful cholesterol, duk wani kitse da yake cikin jikin mutum yana tafiyar da shi, hatta uric acid yana rabuwa da shi, hatta amradul qalb, matsalar zuciya da kitsen zuciya duk ana samun sauki. Kuma ya kasance tanzif dam, yana tsabtace duk wata cutar da take cikin jini. Ashe in kina cin apple, asalin organic apple, ba irin apple namu na kazanta ba, ashe zaki kubuta daga cuta guda uku, ba da ki samu malaria ba, ba da ki samu typhoid ba, kuma asalin zaki samu abu guda uku na sinadari, zaki samu calcium, zaki samu zinc, zaki samu iron, zaki samu vitamin K. Aka ce waɗannan sinadarin da suke karfafa kashi, shi yasa ko yanzu kana da dattijuwa tana ciwon kafa, in ka samu apple aka yayyanka shi aka zika shi a ruwa ya kwana, in ka bata ta shan Allah da ciwon kafa da gwiwa ya tafi. Shi yasa apple yana da girma sosai da sosai, shi yasa za ku ga ba kowane gida